Allah la ilaha illallah, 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 shi ya dunar shi. Shiriyar Allah kake maulana, shi ya dunar shi. Shiriyar Allah kake maulana, shi ya dunar shi. Karayin ruhina yaro da shi, sannan kwa gaskar ruhina yaro da shi, rere yabo ga masoyina yaro da shi, rere yabo ga masoyina yaro da shi. Ya Allah kai salatinka ga na farko wanda ka yi wa aika yaro da shi, ahalinsa sahabbai tsarkaka yaro da shi, nasa da waliyai taskarka yaro da shi. Shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi, Ahmad hakikar hanyarka yaro da shi, Tijjani mabudin sirrinka yaro da shi, Barhama hakikar sirrinka yaro da shi, Barhama hakikar aikinka yaro da shi. Wane ne ba wane ne ba, Shaidayin ne ba mu gane ba yaro da shi, shi ne ba hakika kun baba yaro da shi, shi ne ba gun abba yaro da shi. Shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi, shi hakikar gausi ne yaro da shi, sannan kuma aikin gausi ne yaro da shi, mai jaddada sakon gausi ne yaro da shi, mai yin hidimar Qur'ani ne yaro da shi, asalinsa masoyin Allah ne, mai bin sunnar Mahmudi ne yaro da shi, sannan kwa karamar gausi ne yaro da shi, sannan kuma aikin gausi ne. Shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi, daga Allah zuwa halitta ne yaro da shi, kowa gani ya gani ne yaro da shi, fitilar haske zamani na yaro da shi, ruhi mai rayan ruhina yaro da shi, aiki mai gyaran aikina, a shari'a zuwa hakika na yaro da shi. Shiriyar Allah kake maulana yaro da shi, shiriyar Mahmudu masoyina shi yaro da shi, shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi. Mai Madina ta an gaza gane ka yaro da shi, rayuwarka ta boye aikinka yaro da shi, farkuwarka ta bayyana aikinka yaro da shi, zahirinka hijabin aikinka yaro da shi, baɗininka ina ba a gane ba, firci bai san mai zai ce ba yaro da shi, kallo bai gana hakika ba yaro da shi, kallo bai gana hakika ba, shi yaro da shi. Shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi, nazari ya kare kan abba yaro da shi, hankali samsam bai dauka ba yaro da shi, me zan ce to ku fahimta ne yaro da shi, me zan ce to ku fahimta ne yaro da shi, haske na hakikar gausilla, garkuwar faila kake madalla yaro da shi, garkuwar yan fairar gausilla yaro da shi, garkuwar yan fairar gausilla. Shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi, rayuwar ka ta raya halitta ne yaro da shi, saka san ilimi na shari'a ne yaro da shi, saka san ilimin Qur'ani ne yaro da shi, saka san ilimi na hakika ne yaro da shi. Me na yan mota kai ne nawa, na Sunusi Murabus godewa yaro da shi, almahajiri shine farawa yaro da shi, Shagaru na Rashid yayi karewa yaro da shi. Shiriyar Allah kake maulana, shi yaro da shi, na Ali Harazim Hausawa yaro da shi, a gare ka abokin zantawa yaro da shi,
rayuwarka a bartin kawuna Haruna Rashid rayuwarka a bartin kawuna Haruna Rashid na gode na kuma godewa gaban sirri mara yankewa Haruna Rashid yamman nan gun zan hutawa Haruna Rashid Ahmad makutar na rubutawa Haruna Rashid sannan kuma na yi rerawa Haruna Rashid in kiyanar Rashid muradina Haruna Rashid ya shehu ka karbi kasidata Haruna Rashid baba shehi ka karbi kasidata dan Usmani na yan mota Haruna Rashid dan mahajiri in wuce ta Haruna Rashid dan mahajiri in wuce ta Haruna Rashid dan mahajiri in wuce ta kiriyar Allah kake maulana shi Haruna Rashid Shiriyar Allah kake maulana shi Haruna Rashid Shiriyar Allah kake maulana shi Haruna Rashid